Yusuf Hausa Arab Rafa da Ibrahim BSB Zaman zamu ga wanda zai nasara. A kun shirya? Da senior yau da mai gida na nake acti. Okay, gaskiya yau wasan yau ya bambanta ma da na koyaushe. Yau da senior man nake acti. Tambaya ta farko ta ce a wace shekara Samuel Eto'o ya koma Barcelona? Wannan tambayar sai wanda yake da rakwa zai iya amsa ta. Yusuf ya yi nasara 2004 ne. 1-0. Tambaya ta biyu ta ce a wata shekara Sergio Ramos ya shiga babbar tawagar kasar Spain? Ita ma wannan sai mai rakwa. 2002. Ba 2002 ba ne. 2005. Ba 2005 ba ne. Ita ma 2004 haka ne. Wai ko gaya ma ake ne yau da ba zuwa ga na farko. akwai haka. To shikenan mu je za a lokaci ne kadai zai bambanta. To shikenan. Sai tambaya ta uku ta ce daga wani club Ozil ya koma Real Madrid? Wannan ma sai kana da record dan wajen shekara 10 kenan. Daga wani club Mesut Ozil ya koma Real Madrid? To in ba ku sani ba a je tambaya ta gaba. Wanda bane. Haka ne kuma kai wai haka ne 3-0 ba su yi BSB Zaman 3-0 ya kamata ka farka daga bacin da kake to senior man ya zai kasa shikenan. Sai tambaya ta hudu ta ce a wani club Zlatan Ibrahim yayi retire? wannan ai mai garanti daga buga ba a kafi shi record wannan bagaji tambaya ya fi ka record to sai tambaya ta biyar ta ce a wani club dan wasa Andres Iniesta yake buga wasa a halin yanzu? kai yana can da ya shiga cikin duniya wannan ma sai mai record. a menene A wani club? Emirates Club. To shikenan ya rubuta. Emirates Club Dubai kenan. Yawwa. To 3-2. Sai tambaya ta shida ta ce Mikel Arteta coach din Arsenal dan wace ƙasa ne? Spain. 3-3 ba aiki wasa ya dawo sabu. Da ke kyafta idan. Ne yasa nake da. Ba ke kyafta idan to an ana kyafta ido ai ku bi ne tsaye to a kyafta ma idan kai ma mana. Yawwa to sai tambaya ta ƙarshe yanzu. Za ku buga final wanda ya ci yayi nasara tambaya ta 7. Aha, aka ce a wace shekara Fabregas ya buga wasa, Cesc Fabregas ya buga wasa a Barcelona? Wannan abu ne mai sauki 2001. Aha. 2002.